Idan wannan shine zuwanka na farko, ka dana subscribe. Idan kuma ka subscribing ɗinmu, ka dana like akan wannan bidiyon. Shahararren mawaƙin siyasan nan Dauda Kahutu Rarara ya bawa mai shirya fina-finan Hausa Abubakar Bashir Mai Shadda kyautar dan ƙarerriyar mota. Duniyar Kannywood mun gano cewa Abubakar Bashir Mai Shadda ya sa a hotunan sabuwar motarsa a shafinsa na sada zumunta inda yake godiya ga Allah. Tuni dai da dama mutane suka fara taya shi murna. Yayin da ya wallafa cewa alhamdulillah Alhaji Dauda Adamu Rarara ina godiya, Allah ya biya ka da gidan aljanna siyaman. Mun fahimci cewa Mai Shadda da sauran taurarin fina-finan Hausa da dama na aiki da Dauda Kahutu Rarara akan wajen sabuwar waƙar da yake wa Yakubu Dogara. Ku dana subscribe domin samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Duniyar Kannywood.